Allahu akbar, Allahu akbar. Wani bawan Allah ne ya mutu a ƙasar Senegal bayan sati ɗaya da rasuwarsa, sai ake ganin makabarta in dare tana haskuwa gabaki ɗaya, za ta ɗau haske gabaki ɗaya ta haske wurin. Shine aka je aka duba sai aka ga ashe kabarin wannan bawan Allah ne da aka rufe, shine yake wannan haske. Yan uwansa shehunnai sai suka zo suka buɗe wannan kabari domin su ga me ke faruwa a cikin wannan kabari, sai suka kawai babu komai, gawar ta sama babu sai tarin haske. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ka ƙara mana san annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara mana san annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, duk wanda ya share din wannan bidiyo ta group ta community da dai sauran social media, ubangiji Allah ka haskaka masa kabarinsa, ubangiji Allah ka haskaka mai kabarinsa, Allah ka haskaka shi duniya da lahira. Shehu ne kaga ikon Allah kenan.